wasu kwanaki a gurin Allah a cikin kwanakin shekara guda 365 babu wani kwana da Allah ya fi so fiye da waɗannan kwanaki guda 10 na farkon watan Zulhijja. Annabi alaihi salatu wassalam ya gaya ma sahabbai, su kansu sahabbai sai da suka yi mamaki suka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tambaya. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake gaya musu cewa ma min ayyamin, babu wasu kwanaki al'amalu salihu wanda yin aikin kirki fihinna a cikin waɗannan kwanaki a habbu ilallah, Allah ya fi son duk wani aikin kirki da za a yi a cikin waɗannan kwanaki guda 10. To babu wasu kwanaki da Allah yake son a yi aikin kirki a cikinsu kamar waɗannan kwanaki guda 10 min hazihil ayyamul ashr. Faƙalu, sai sahabbai suka ce, ya rasulallah, walal jihadu fi sabilillah, ko da kwamitin jihadi ya tafi na ɗaukaka addinin Allah, an san a jihadi ana rasa rai, an san a jihadi ana rasa dukiya, a jihadi ana rasa wasu gabbai, ba kowa ne yake tafiya jihadi idawo da ransa ba. Sahabbai suka ce, ya rasulallah, hatta fita jihadi aikin kirki a kwanaki 10 nan ya fi mutum ya fita jihadi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, walal jihadu fi sabilillah, ko da jihadin da mutum zai fita na ɗaukaka addinin Allah bai kai a cikin waɗannan kwanaki guda 10 na farkon watan Zulhijja, daga 1 ga watan Zulhijja zuwa ranar babbar sallah, waɗannan kwanakin guda 10. Ice illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi, mutumin da kaga ya kamo wanda ya dage ya yi aikin kirki a cikin waɗannan kwanaki guda 10, in kaga mutum ya kamo shi, illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi falam yarji min zalika bi shay'in, sai dai wanda ya fita jihadin da ransa da dukiyarsa duka, kuma da ya je jihadin bai dawo da ran ba, bai dawo da dukiyar ba. To wannan shi kaɗai ne za ka iya kwatanta shi da mutumin da ya mai da hankali ya dage ya yi ƙoƙari a cikin waɗannan kwanaki guda 10 na farkon watan Zulhijja. To me ake nufi da aikin kirki? Ba wani sabon aiki aka shar'anta maka sabo ba, ba wani sabuwar ibada aka ƙirƙira maka ba. Wannan da kake yin na farilla shi ake so ka ƙara ingantawa. Wannan da kake yi na nafila, wanda suke da adadi, suke da lokaci, ba sa ƙaruwa ba sa raguwa, su ake so ka ƙara kyautatawa. Ayyukan nafilan da ko ba su da iyaka, ba su da adadi, to su ake so ka yawaita ƙarawa. Akwai ayyukan nafila kamar sadaka, ba ta da iyaka, sada zumunta, biyayya ga iyaye, kyautatawa iyali, kyautatawa marayu, kyautatawa zaurawa, kyautatawa talakawa, yi wa yara ɗinkin sallah, sai yan rago a raba wa mutane ragunan sallah, su samu su bikin sallah, a ba su shinkafa su yi tuwon sallah, a yi wa ɗansu ɗinki, a yi wa matansu ɗinki, wanda ake bi bashi a biya masa, wanda wato kake bi bashi ka yafe masa ko ka jinkirta masa ko ka rage masa, wanda yake cikin tashin hankali a sauƙaƙa masa, wanda ya kasa biyan haya, wanda ya kasa siyan magani, wanda ya kasa aurar da yarsa, wanda ya kasa wato samun jari ko koyon sana'a da zai yi don inganta rayuwarsa. Kai kana da dama, kana da iko, Allah ya hore maka, ya baka dama ka taimaka, ka tallafa, ka agaza a cikin waɗannan kwanaki 10, to ninkin ba ninki ne inda a wani watan kai. Sallar farillarka da za ka yi guda 50 a kwanaki 10 nan, za ka yi sallar farilla da ka saba kullum 5, to in aka tashi baka ladan sallolinka na wannan kwanaki 10, gashi farilla duka ɗaya ce, duk ta kowane wata ɗaya ce, amma ta cikin wannan kwanakin guda 10 ta fifici wacce aka yi ta a wajen wannan. In ka yi shafi'i da wutiri da kake yi, to shafi'inka da wutiri na cikin wannan kwanakin 10 ya fifici wanda kai a cikin wasu kwanakin ba wannan ba. In ka yi sallar duha, in ka yi wa iyalanka alheri, ka kyautata musu, to ninkin ba ninkin ne a cikin waɗannan kwanakin.
saboda haka kowa ya buɗe wa kansa ƙofa ya ga me zai iya yi wanda ya saba yi, me zai iya yi wanda baya yi, wani aikin kirki zai ga sunan barjak na nafila buɗaɗɗu masu yawa waɗanda ba su da iyaka, wanda za ka yi don amfanin kanka da kuma wanda za ka yi wanda amfanin zai koma ga wani. Cikin waɗanda za ka yi don amfanin kanka, in za ka iya ba takura ba wahala, ka yi azumin kwana 9 daga 1 ga watan Zulhijja ka ɗau azumi har zuwa ranar arfa. In za ka iya kai kwana 9, nafila ne, aikin lada ne, in ba kai ba baka da alhaki, kakka ɗauka ka zo ka ce kuma ga rana. A'a, in ba za ka iya ba kai ko da 1 ne na ranar arfa ɗin, ko kai na litinin da alhamis, aƙalla dai a cikin kwanakin nan 10 a ce aƙalla ko ba kai azumin kwana 1 ba kai na ranar arfa. Kai na ranar arfa saboda hadisi ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, babu wato idan mutum ya yi azumin ranar arfa, Allah zai masa tagomashi na hanyar kankare masa zunubi na shekara 2. Zunuban da kai a kwana 700 da wani abu, Allah zai yafe maka idan ka yi azumin ranar arfa, kuma Allah ya karba, zai yafe maka wannan. Saboda haka shi yasa sai mutum ya kokari ko da bai yi na kwanaki ragowan ba, ya yi na kwana na 9 shine ranar arfa. Waɗannan kwanaki guda 10 a cikinsu ai akwai yawmut tarwiya. Yawmut tarwiya shine ranar da alhazai suke fita zuwa Muna domin fara aikin haji. A cikin wannan kwanaki guda 10 akwai yawmu arafa, akwai ranar arfa. Ranar arfa Allah ta'ala yakan yi afuwa, yakan yi gafara, yakan yi jin kai, yakan yi yafiya ga bayinsa da yawa, musamman wanda suka halarci filin arfa, wanda suka kashe dukiyarsu miliyan 8, miliyan 7, miliyan 9, miliyan 12. Mutum ya ƙurar kasuwancinsa da sana'arsa da mulkinsa da karantarwarsa da wa'azinsa ya tafi Maka, ya tafi haji, ya je filin arfa, ya cire komai, babu kwalliya, babu ado, ba komai, sai ɗan mayafin nan guda 2 wanda aka ɗaura da wanda aka yafa. Ga rana an ce wannan shekara za a ƙwalla rana, saboda a cikin wannan yanayi Allah zai ce wa mala'iku, shi ya fi kowa sani, waɗannan me ya kawo su wannan gurin suka taru haka, sun yi duguzunzun da su, sun yi butu-butu, sun yi ƙura. Su ce Allah rahamarka suka zo nema, da afuwarka da rangomanka suka zo nema. Allah ce ta ku zama shaida, duk wanda ya halarci gurin nan na yafe masa. To da yake ba kowa ne yake da iko ya je can ba, sai kai ma sai aka yi maka tagomashi cewa ko ina kake, in kana da dama kana da iko kai azumin ranar arfa. Su alhazai da suke filin arfa, su ba za su yi azumin arfa ba a ranar. Duk wanda yake filin arfa, wanda yake aikin haji, shi ba zai azumin arfa ba, a sunnanta masa yi ba. Amma kai da baka nan, don ka samu kai ma dama ka mori ranar, sai aka ce kai kuma kai azumi a wannan rana. Sannan washe garinta shine ranar 10 ga wata, ita kuma ana kiranta yawmul hajjil akbari. Yawmul hajjil akbari shine ranar babbar sallah. Tun daga 1 ga watan wato Zulhijja zuwa 13 ga watan Zulhijja, lokaci ne da ake so a ji gari ya cika da kabbara, a tajin Allahu akbar. An ce Abu Hurairata da Abdullahi dan Umar sukan shiga lungu-lungu suna kabbara, jama'a na bunsu suna yin kabbara, su ce wannan lokaci ne na girmama Allah, lokaci ne na kabbara, lokaci ne na aji sauti, a firgita zukatan kafirai da munafukai wanda ba sa son su jan ambaci sunan Allah. A ta kabarbari a kasuwa ne, a gida ne, akan hanya ne, akan titi ne, tukabbirullaha ala ma hadakum, ku ta yin kabbara a ko ina da ina. Har wani tabi'i yana cewa yawan kabarbarin da sahabbai suke yi, sai ka ɗauka teku ne ya yoci kowa ya danno cikin gari, saboda ƙuji da kake ji na yawan kabarbari da ake yi a waɗannan kwanaki, wanda wannan kabarbari yana cikin sunnonin da aka ajiye. Ba ma wani baya gane ma bambanci tsakanin 10 farko na Zulhijja da darajojinsu da sauran ranaku da ba su ba, saboda ba a gaya masa falalarsa ba a gaya musu darajojin da ake, ba a gaya musu alherin da ke kunshe a cikin waɗannan kwanaki ba. So da haka wannan kwanaki ne da ya kamata a rage shiririta, a rage zaman banza, a rage gulma, a rage sauraron shiga social media da maganganun siyasa da kila wakala da sauran shiririta. Mu mai da hankali wajen karatun Qur'ani. Za ka iya saukar Qur'ani ma a waɗannan lokacin, ka raba kullum kai izu 6, ka fara karatunka ranar 1 ga wata ka ƙare ranar sallah.
ko ka raba ka fara ka sauka ranar arfa ka yi saukar ƙur'ani. In kana da iko da za ka ƙirga maƙotanka da kaga ba su da hali da za su yi layya, ka siyo rago 1000 ka ce kowane mutum a bashi rago ya je ya sallah, ka kyauta. Za ga ƙasashe kwanan nan za ga daga Turkiya suna zuwa su yanka raƙumi, ɗaruruwan shanu, ko jiya wasu sun yanka wato dubunnan raguna a garin nan sun rarraba mutane nama. Kawai ne daga can ƙasar zai ce Afirka ba a cin nama, a je a yanka rago 1000 a ba mutane, ni ina cikin bukata, Allah ya biya mu. Duk wanda ya ci nama ya ce Allah saka da alheri, kai ka san abin da zai faru. Ka roƙi Allah da bakin da ba naka ba, ka ba Allah magiya da bakin da ba naka ba. Wani zuba zai iya raba raguna ba, amma zai iya raba mutane shinkafar da za su yi tuwon sallah. Kuna ga sallah ta taho, wallahi wani tuwon da zai sallah ma bai da shi. Wani ɗinkin da zai wa 'ya'yansa ma ba zai iya ba. Ka haɗa da 'ya'yanka da 'ya'yan makocinka cewa ku je tela auna ku duk ai muku ɗinki. Ka ɗauki yara 100 marayu zawarawa marasa ƙarfi kai musu ɗinkin sallah su fito su da iyayensu cikin farin ciki. Kaga abin da Allah zai maka na alheri a duniya da lahira. Ai dama an ka faranta wani Allah zai faranta ma, in ka kyautata wani Allah zai kyautata ma, in ka taimaka wani Allah zai taimaka maka. Allah yana taimakon bawa mutuƙa yana taimakon wani. Wanda ya yawa wani bakin ciki Allah zai yaye masa duniya da lahira. Wanda ya taimaki wani Allah zai taimake shi duniya da lahira. Wanda ya yawa wani damuwa Allah zai yaye masa damuwar duniya da lahira. Wanda ya cire wani daga cikin bakin ciki Allah zai cire shi daga cikin bakin cikin duniya da lahira. Daka wanda yake da iko, yake da dama, yake da damar da zai iya taimakawa wani, a yi amfani da waɗannan kwanaki mu yawaita waɗannan ayyuka, karatun ƙur'ani, tasbihi, tahmidi, istighfari, hailala, salatin annabi, sada zumunta, kyautatawa makusanta da dangi da 'yan uwa da marayu da zaurawa da marasa ƙarfi, da tallafawa al'umma, da fitar da mutane daga kurkuku. Kana da hali ka je kurkuku, wanda aka yi musu ƙananan tara sun yi ƙananan laifi, duka sa a sallame su ka biya musu zo su yi sallah a gida. Waɗanda ake bi bashi an ɗaure su ka je ka biya musu su fito. Waɗanda suka kasa biyan kuɗin haya ka biya musu. Wanda ake bi bashi ka biya masa. Wanda kake bin bashin ka jinkirta masa ko ka yafe masa ko ka rage masa. Duk waɗannan hanyoyi ne na samun gafara Allah da afuwarsa da rahamarsa da jin kansa. Wanda kuma abin da muke nema ke, ba mu san irin zunuban da muka tara ba mu san irin manyan laifukan da muka yi ba. To waɗannan ayyuka da Allah ya buɗe mana mu yi amfani da wannan dama mu tabbatar cewa mun ci moriya wannan lokaci kafin ya ƙure. Ya Allah muna tawassali da sunayenka masu girma da sifofinka maɗaukaka. Allah abinda ka kunsa na alheri a cikin wannan wata Allah ka sa da rabon mu a ciki. Babu wasu kwanaki a gurin Allah